kina nan har yanzu dama baki tafi gida ba? Mai gida, wai me yasa tunda muka yi aure ne? Naga cici min magani kake yi, san baka son zama kusa da ni. Ballantana ma ka rabe ni a matsayina na matarka. Kina, ke Ladingo, dan Allah kawai ki kyale ni. Ta yaya zan kyale ka a matsayina na matarka? Tunda muka yi aure baka zuwa inda nake. Bare ma har ka rabe ni. Wannan wace irin rayuwa ce mai gida? Gaskiya ni san ba zan iya ba. Idan wani laifin ne ma ka faɗa mu da mai gida na sani. Oh, haka ma yake cewa ko? Warai na faɗa, kawai ka faɗa min ko menene ma. Batu na gaskiya Ladingo, tun daga lokacin da na aure ki ba, hadin lokacin da na kusance ki ko na taba jikinki. He na ji wani kadabarbar kamar na taba jikin gaddi. Babu wani lauhi sai ka ce ba mace ba. Haba mai gida, duk wankan da nake ka raina, kullum ba su rai wanka su 3 a rana. Hina, ai ba yawan wanka bane zai sa fata ki take lauhi, jikin ki yake kanhi ba. To mai gida, ya zan yi kenan? Kawai ki je ki nemi mai gyaran jiki. Ko ran ki gyara auren ki. To amma ni kuma ina zan samu wayannan mai gyaran jikin. Ha ba Ladingo, ya ni namiji ma zan fi ki sanin labarin abubuwan da ke faruwa a cikin gari. Hakan abin da ya hafi mata na gyaran jiki. To mai gida ka fara mana, ai na ka samu labarin, ni ma na je nema. Ki nemi mayan gyaran jiki da sanya ni'ima wa mata na kamfanin Hani Islamic Medicine wanda ke a sabon titi gidan kankara Kano. Ai ni san bani da labari. Ha ba Ladingo, ha mayan da kamfanin Hani Islamic Medicine suke siyarwa. Mayamaye ne kala-kala da na gyaran jiki, sannan kuma da na kai kin gane dai. To ka fara min wani irin mayamaye suke siyarwa? Bari ki ji, suna sayar da zuma ci da kaza, da man kitso, hempo, man kitso kirim har da zumi mai madara, da zumi mai uku har da gumba, da kwakwar magani ke har maganin sanyi ma. Sannan kuma a bangaren mayamayen gyaran jiki, suna sayar da turaren wuta, humura, kwalakca, turaren jiki ke har ma da gyaran jiki suna yi, da kwaran kwatsana ji kuma a sassokan farahi suke yi. Bari ki ji, wannan ma ba kaɗan ne daga cikin abubuwan da na sani, a matsayina na ni namiji. In dai haka ne mai gida, sam ko ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Dan ba zan bari ina a tare da kai, kake nisanta daga inda nake ba, baka kusanta ta. Zan garzaya, lallai in je in nemi wannan magani na Hani Islamic Medicine ko dan gyaran aure na kuma dan gyaran jikina. To ka bani cikakken adireshin wurin mana mai gida. Suna nan a sabon titin gidan kankara, Sani mai nage, layin Ashabul Kafi. To gawaye na mata, kada ku yi wasa da gyaran jiki, abu ne mai fa'ida sosai. Domin samun naku, ku garzayo kamfanin Hani Islamic Medicine. Suna ba da sari, kana kuma suna sai da ɗaiɗai, kuma a sassaukar farashi babu algus. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, kana kuma kar ku bari a baku labari. Wannan sako ne daga manajin darakto na wannan kamfani, Hajiya Umma Hani. Jagoran kwaza ba zan auri macen da san ba ta gyara jikinta ba. Ne ma san ba zan zauna da wacce san ba ta gyara jikinta ba. Ni ma ba san ba zan yi soyayya da wacce ba ta gyara jikinta ba. Gyaran jiki abin mai fa'ida. Ni ma ba na son wacce ba ta gyara jikinta. Tsafta cikon addini, kana kuma yana kawo kwarjini wa dukkan ɗan adam. Kada ku yi wasa da gyaran jikin ku mata.